shirya ne. Zan wuce kasuwa. Ba ƙaramin faranta mu da kuke ba don komai ba illa yadda kuka haɗa kai da kuma yadda kuke karɓa ta hannu kuke mu ba da abin da ci illa ya ci Allah ya saka ku da ba ku zama sai na dawo. Allah ya kiyaye dawo lafiya. Allah ya ba ya sa'a. Wallahi ko ka sabon da nake so in ka fita irin nan kalla na gefen nan kar ka yi dangane haka zai kuma ba kin san harkar mu na matasa masu kuɗi kasuwancin nan ba jin da I miss you. Bye bye. Wato alai rajin ka san matsala ta guda daya ta birema ce domin a gaskiya fi sabilillahi duk irin tsarin da muke kai da irin abubuwan da muke ciki to wannan karan gaskiya ba za mu yadda abin da ya faru a can baya ba yanzu yazo sake faruwa dole mu zauna mu tattaru mu yi wa tufkar hanci gaskiya fi sabilillahi to shine kawai ne samu nace mu zauna to alai sadau kaga wannan dama wannan aibar dakiki ne kuma ba sakare ne gaskiyar magana mun gama tsarin mun kira ka ne kawai domin mu gaya ma tafiya inda aka sauka a kuma da ranan mun daina alheri sai mun sadu da shi bana wannan gaskiya yawwa abinci a boye abinci idan ya daraja a tsakuro a siyar a samu alheri mu muka fara saboda haka ko ka yi tsari ko ka ƙi yin tsari za mu yi tsari kuma za mu tafi da tsari. Saboda me saboda Allah saboda annabi saboda me muna harka ta arziki kai kullum sai ka ɗauko kaya ka zo ka karyar da su ka sai da su yadda ka ga dama a kasuwa mu kuma kullum shikenan mu zama yin iska a gari saboda me za ka kamar irin wannan ba da ce ba. Alau Sado dukkanin ku ba ma wai ware ba dukkanin kun daɗe da irin wannan ƙudurin a cikin zuciyar wannan guzurin mugun abu ya daɗe yana cikin ran ku siyo kaya cikin sauƙi ku ɓoye sai ya tsada ku fito da shi tintini na nuna muku ba daidai ba illa ce fasikanci ne fajirci ne ka gani ko ka gani ko a gari na biyu da fuka dama na gaya maka na ce da kai mutumin nan kullum in ka gashe da kasan ya kawo dankali haka yake kuma sannan kai yanzu ka san to ka jirgin shi mun kirawo shi mun zo da shi amma ka ji kama kamar da yake faɗa to bari malam wannan tsarin da muka yi ko ka biyo sahu ko kar ka bi sahu mun gama tsari ko ka bi tsari ko kar ka bi tsari mun yi tsari kuma zai kai mu shiga cikin alheri maya to Allah ya ni dai na tsaya akan samhan izashta wa samhan izaba'a kuma abin da kai kuka sanna akai tun wancan lokaci da kuka yi min magana ina nan akan ba ni a cikin wannan magana ba na ciki kuma fa zan ba rashin mutunci kenan wata biya dan akan sa muka tanka rashin mutunci Madam, ka shi ke bani kujera zan yi mutuwa. Haba, yanzu duk kujerar da suke gidan nan yasa kujerar da ake zauna sai wacce nake. Kasancewa na ga na saba da kujerar da shi yasa ina haka ki tashi. Kin saba? To duk da kin saba din yau na zauna kuma ba zan tashi ba. Bari in gaya miki.
rashin kunya da ke a gidan ya ishe ki haka. Kin manta ni ina gaba da ke? Na ce miki ina son zo na kan kujera kuma dole ne ki tashi ki bani kujeran zan zo na. Dole ne ki tashi kan ke tashi. Sai me wata hayaniya nake ji kuma? Me yake faruwa? Wai ina zo na kan wannan kujera wai lalle sai na tashi daga kai. Ta yi rubutu. Ita ba ta nemi wata kujerar ba. Haba. Girma ai bai ce haka ba. Mina ga na saba da kujeran ne wallahi shi yasa. To dan ki saba da kujeran wani ajiya kika a gurin duk kujerun cikin. Baby na, me yake faruwa? Naga an miki charko aka. Wai ina zo kan kujera wai sai tashi na ba ta suna son ita ta saba da kujera. A dalilin me zaki bata kujera? Dan na saba da kujeran ne shi. Yo a dalilin me? Dan kin saba? To ai ta riga ki zama akan kujera. Tunda baby ta riga ki zama akan kujeran nan kuma ga bai tare ita ba. In ku aka ce za a tare ita sai na zo na karya kujeran nan na karya wanda yake karya kike. Wallahi karya kike. Baki isa ba. Ni ko nan da isa. Baki tsaya ga yau ba ki isa. To tsaya ga yara. Kin ga surutun da nake yi ki? Nake kyale ki? Wani firirita ki da wata fifika ki da wani rashin kunya ki da wani fitsara ki da wani bajewa da kike yi kike wannan abubuwa da kika ga dama ba fa tsoron ki ake ji ba kin ji ko umarni nake bi namiji na shi yasa tun nake hakuri nake kyale ki ki jin ga miki in ba kyale ni ba ya saki ai na san me zo tsaya ba ki labari kariya kike wallahi kin ga wannan yarinya da ke da ita yar taki da kike wani cewa wata yar taki ga ta nan daga ke har yar taki in na bar ku da ita duk kare da ya ku zake guda nawa kuke ba ki sake ki ba ya ki sake ki ba ya sai ka ba ya ki da ni ba ya zaki da ni ai ya sai hauri ba ki da bai ki sha kurmin ki na gidan su da Allah ina wanda in sai miki wannan zauna ki ga biya wallahi dole ki zauna a kan kujera kin ki karatun ki ba wanda ya sai ki sai kan kujeran nan ha kawai wallahi duk wanda ya taba ki sai ya dogon wallahi da Allah ka fara kin banza kin wofi kawai mutane dan bakin ciki ba abin da mutane suka sani sai da su rinka cunkura mutane bakin ciki ai ana kokarin a sa mutane a hanya a gaya muku ga abin da ya kamata a yi ga abin da zai amma a shikenan kawai sai dai bakin ciki da tsabar jahilci da dabbanci a cikin kai kurin wani magana wani burema Sadau? Kwarai na faɗa Sadau. Lalle na yadda Birema ya shigo gidan nan. A kullum za ka ci wa ɗan uwana Birema mutunci kuma daidai nake da rama masa. Saboda ka za ka rika kiran matsiyaci ai ba wani matsiyaci illa mai rike maganganu yana bibiyata shine babban matsiyaci. Yo akwai wanda yake bibiye magana ko yake rike ta zuciya irin Birema? Shekara da shekaru abu daya shi ake ta yi furin kan dan tsabar nukufurci da bakin ciki mutum ya jin magana daya a cikin ransa yo akwai matsayaci kamar wannan to kaga saurara ka ce kaga idan za ka iya zama da ni a cikin gidan nan ka zauna da ni idan ba za ka iya zama da ni ba amma a kullum idan za ka ci wa dan uwana mutunci ina da mutunci a cikin gidan